Khalid Sound Studio Mariga Bamu Kawai Ashe Ya Bamu Hey Ya Bamu Kawai mu abun mu ba rigima ni gara muka zo na ba masu taho ka tsaya ni na Abdul Malik jirgi ban tafiya ya Bamu Kawai mu abun mu ba rigima ni gara muka zo na ba masu taho ka tsaya ni na Abdul Malik jirgi ban tafiya ni da farko Allah ubangiji na saka ni magagin sirrin ciwar wata waraka ya Allah salati da bahira da sidika ga annabi da habiru mai yaran tafiya ya Bamu Kawai mu abun mu ba rigima ni gara muka zo na ba masu taho ka tsaya ni na Abdul Malik jirgi ban tafiya assalamu alaikum ga yawan murka ni yau ga ku da bahako ku furfuto ku zaka ina har ko wata zarba ta magani waraka ni waka ce dai sabuwa ta kyan tafiya ya Bamu Kawai mu abun mu ba rigima ni gara muka zo na ba masu taho ka tsaya ni na Abdul Malik jirgi ban tafiya ni kai Bamu Kawai in ji mai abun magana ni Khalid ɗaya tilo na Mariga kutuna ni mai wage duka wanda gaskiya ya gina ni a harkar waka ya ban shi ban gajiya ya Bamu Kawai mu abun mu ba rigima ni gara muka zo na ba masu taho ka tsaya ni na Abdul Malik jirgi ban tafiya dange kuma ta yau gurin gaba rigima ni na zo da yi sharhi ga masu yar hadama ni wayan da mulkin su har siyo su gama ni ba alkahiri zuci sai bakara aniya ya Bamu Kawai mu abun mu ba rigima ni gara muka zo na ba masu taho ka tsaya ni na Abdul Malik jirgi ban tafiya ni na ce ba huta kawai a bar rigima ki mai halin kirki zuciyar shi bai hadama ki baya san ya riga shi kadai ya taka sama ki sai da al'umma tun da kyan tuwo da miya ya Bamu Kawai mu abun mu ba rigima ni gara muka zo na ba masu taho ka tsaya ni na Abdul Malik jirgi ban tafiya to ba huta ku yan bagara aliya ki kun yi mulkin ku talaka na ta taka kaya in har da ya mutum ku kun bar su ba waiwaya ni ba ku masu ku mai tur da yan bagara aliya ya Bamu Kawai mu abun mu ba rigima ni gara muka zo na ba masu taho ka tsaya ni na Abdul Malik jirgi ban tafiya kai amana dai ce ku zo mu hau mu tsaya me kowa ya taba hamu jikin shi za ya jiya ni domin da amanar mu muke tafiya ni kowa ya cuce mu za ya fada gaya ya Bamu Kawai mu abun mu ba rigima ni gara muka zo na ba masu taho ka tsaya ni na Abdul Malik jirgi ban tafiya ni wayo dadi duniya ku zo mu raka idan mun samu gwanin da bai baro mu daka ni shi ya samu dukan mu mun waraka ni jirgin shirya ya tashi makka za ya tsaya ya Bamu Kawai mu abun mu ba rigima ni gara muka zo na ba masu taho ka tsaya ni na Abdul Malik jirgi ban tafiya ni Khalid kowa zangwame da za da fadi ni tuhuna da mai rashi ba ni da nasidi idan Allahu ya ban tsire gami da badi ni ko ka gani da arziki nake tafiya ya Bamu Kawai mu abun mu ba rigima ni gara muka zo na ba masu taho ka tsaya ni na Abdul Malik jirgi ban tafiya ni ga duk mai gori ya hau ya bar mu kasa ni ko ya hau wallahi za ya fadi kasa ni in ma yana nan gurin kawai ya gusa ni dan Allah shi ke rabanto da miya ya Bamu Kawai mu abun mu ba rigima ni gara muka zo na ba masu taho ka tsaya ni na Abdul Malik jirgi ban tafiya ni kowa zargu ya san da shi nake magana idan akwai gyara za ku tula ni ku dawo tantance kankana da gura idan
ko kun yi a hannun Khalid ku sha matsuka duk da amana ya wuce mu je ya bi ni daka za mu karɓo sako ga Abdul Malikiyya a ba mu kawai mu abun mu ba rigima gyara muka zo nawa masu taho ka tsaya ina Abdul Malik jirgi uban tafiya Malikiyya ina nan da kai wai ga hukatina idan akwai wasu na san su falgato fitina masu ce mini in daina ma yi ma magana idan kawai ka kyale ni ba tuwo da miya a ba mu kawai mu abun mu ba rigima gyara muka zo nawa masu taho ka tsaya ina Abdul Malik jirgi uban tafiya ni da Abdul Malik wallahi mutukar ba masu gulma da zurku ku furfuto mu zuba tare kun ka gane mu ba yadda za ku raba arziki kuma Allah ka ba da shi ku jiya a ba mu kawai mu abun mu ba rigima gyara muka zo nawa masu taho ka tsaya ina Abdul Malik jirgi uban tafiya kai tashi wuto za mu je a masu karga idan tun baya da hoa mai da mun ka taka Abdul Malik shi ya ce na je mulaka ashe shi manufar shi za mu taka gaya a ba mu kawai mu abun mu ba rigima gyara muka zo nawa masu taho ka tsaya ina Abdul Malik jirgi uban tafiya shekara uku tufunai da shi gadon madaka idan asusun maguda da shi kudi mu saka idan a tara kudin maganin ciwo waraka ashe shi dan kai shi dai yake tafiya a ba mu kawai mu abun mu ba rigima gyara muka zo nawa masu taho ka tsaya ina Abdul Malik jirgi uban tafiya na ce a ba ma huta kawai a bar rigima in kuma an ki a ba mu za a ji mu sama idan Allah ya manna arzikin hikima da bahiwar mu muke hako mu girbe kaya a ba mu kawai mu abun mu ba rigima gyara muka zo nawa masu taho ka tsaya ina Abdul Malik jirgi uban tafiya talakawa hakurin ku duk ku daɗa ku shawo wahala yana ta zama ga kiɗa ina lallashin ku garkuta da faɗa idan jiran ranar yau ta canza wata tafiya a ba mu kawai mu abun mu ba rigima gyara muka zo nawa masu taho ka tsaya ina Abdul Malik jirgi uban tafiya hakuri hidari ke gare shi za ni faɗi mai zuma haba ya mai barazana da madi ko an so a bashi an hana shi sudi a kwana tashi shi za ya ja tafiya a ba mu kawai mu abun mu ba rigima gyara muka zo nawa masu taho ka tsaya ina Abdul Malik jirgi uban tafiya shi wa gabanin muku ba ni kunnuwa ku jiya inau kabira basu Malikiyya da ku jiya kabir zama har zo da rami da na ku jiya ku ƙara kulawa gurin roƙon tafiya a ba mu kawai mu abun mu ba rigima gyara muka zo nawa masu taho ka tsaya ina Abdul Malik jirgi uban tafiya ƙoƙarin ku ƙara muna ta ƙara tsimi tun da kun san zaharar mu ba ta kyala da ni gar ku yarda ku da shawara ta masu gani duk wuya gar ku ga zagurin roƙon tafiya a ba mu kawai mu abun mu ba rigima gyara muka zo nawa masu taho ka tsaya ina Abdul Malik jirgi uban tafiya amman to dangin ma ba ya dole zai yi tuni lokacin sawan doko dai na ɗaura zani ku bincika wasu na baya kun gido da gini ga su ne kuma yan halaka cikin tafiya a
ku sahiya zero na zero duk ku bi ne daka ku sahiya 3762 hakan ku saka karshe 00 Khalid suna ku jiya a ba mu kawai mu